Lafiya? Barawo. Barawo a ina? Yanzu ya shiga gidanmu. Gidan ku? Gidan mu. Sani nan zuwa. Kai, zo, tsaya mana. Barawo ne ya shiga gidan su Wise. Za mu je mu mai duka. Wani barawo? Barawo kai ba. Wise ne ya kira ni. In zo mu kama barawo a gidansu ya shiga gidansu. Barawo a gidansu. Barawo ne kai ma zo mu je. Babu inda zan je. Kai ya Allah da Allah ne su Allah mana. Shi yanzu wasu din shi ya ce maka barawo ya shiga gidansu. Yanzu ne ya gaya mun barawo ya shiga gidansu. Shine za mu je mu mai dukan. Amma ya mugu raina ma hankali. Ni ma yanzu ne ce mu wai barawo ya shiga gidansu. Ko ya ce ma ga barawo ya shiga gidansu. Kai ma ya gaya ma. Da Allah da ka ina zo an ga maka. Babu abin da ya shiga gidansu illa bera ne ya shiga gidansu. A gidan nasu bera ne dama ya jawo ni. Shi bera ne barawon ka bi shi. Na ce ayo